أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka masjidul mumtaz da ke nan gurgumari a garin Maiduguri yau muna yammacin alhamis 20 ga watan Jumada al-Akhir shekara ta 1447 wanda ya zo daidai 11 ga watan 12 miladiya ta 2025 majalisinmu na karatun littafin suwar min hayati sahaba na Dr. Abdurrahman Rafatul Basha za mu tashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ruf wanda kowa ya san shi Abdullahi bin Umar bin Khattab Abdullahi dan Umar dan Khattab kuma insha Allah ta'ala za mu yi kokari yau mu gama shi gaba daya kana Abdullahi bin Umar shabban malam ya masa take da Abdullahi dan Umar ya kasance saurayi ne mu'allaqal qalbi bil masajid zuciyar shi amma daure take dam da masallacin annabi kaga ko anan ayyanna maka cewa ya rabauta wanda daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu mutum bakwai da Allah zai sa shi ga su inuwarsa wanda babu wata inuwa a wannan ranar kiyaman sai inuwar Allah daga ciki manzo Allah sai ya ce wa shabun nasha fi ibadatillah manzo Allah ya ce akwai saurayi matashi wanda ya rayu cikin bautar Allah ya kyale shiririta ya kyara samartakan ya kyale duk wani abu da zai so na rayuwa dan ya raba wanda zai raba shi da Allah ya dawo ya bi Allah wannan sahabin malai ya ce Abdullahi ibn Umar sunan shi Abdullahi dan Umar wa ma adraka ma Abdullahi bin Umar malai ce shin ka san tukunna wane ne Abdullahi dan Umar kama ce alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa ka san wane ne Abdullahi dan Umar amma abuhu mali ce babansa fa huwa amirul mu'mina shine shugaban mu'minai wa thani la khulafa'ir rashidin Umar bin Khattab kuma shi na biyu cikin khalifofi shirye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi sunnarsu mali yace kuma shi na biyu cikin khalifofin annabi kuma akan shi aka fara kiran khulafa akan su aka fara kiran amirul mu'minin akan shi aka fara lokacin mulki sayyidina Abubakar Siddiq babu wanda ya shi amirul mu'minin wata rana mutanen ƙasar Sham sun zo garin Madina sai suka tarar da Abu Musa al-Ash'ari yana zaune a kofar sayyidina Umar sai suka ce masa mutanen Sham ne sai suka ce ayin amirul mu'minina suka ce ya kai ba Allah ina shugaban mu'minai sai ce waye sai suka ce Umar mana sai ce kai ba mu taba jin wannan kalma ba kar ku dinga faɗa sai shi dan Sham din yace dan Allah in tambaye ku ba mu'minai bane Abu Musa al-Ashari sai yace mu'minai ne sai yace shi ba shugaban ku bane sai yace shugaban shi to ai ya zama shugaban mu'minai ai daga nan aka samu shi amirul mu'minina Abu Musa al-Ashari yana zuwa gida da yankwasa sai Umar zai fito sai yace assalamu alayka ya amirul mu'minin assalamu alayka ya amirul mu'minin sayyidina Umar yana fitowa sai fito da sanda yace ka zo min da wani sabon abin da ba a ga Abubakar ba na san ji sai yace ai ka ji yadda abin ya kasance ni karan kaina ga abin da ya faru kuma muna ga ka dace da haka Umar sai shiru daga kan shi aka fara amirul mu'minin da ba a yi to malai ce kuma shine na biyu cikin khalifofin manzon Allah da suka bi daga Abubakar Siddiq sai shi malamai suka ce a babun khilafa ba a samu sabani wajen sahabbai kan khalifancin bayan annabi sai na Abubakar Siddiq ba wannan kusan an samu ittifaki duk da 'yan Madina bayan rasuwar annabi sun so su sa dan Madina amma Umar dan Khattab bai zo same su yace a ya za ku da aya kaza da hadisi kaza da ataki suka bada hadin kai sayyidina Umar shi appointment ne na sayyidina Abubakar Siddiq sayyidina Uthman daga nan ne aka samu sabani shin wai sayyidina Uthman ne ya kamata ya zan khalifa bayan sayyidina Umar ko kuma sayyidina Ali bin Abi Talib nan ne kawai aka samu sabani to shi ma kuma daga ƙarshe
an samu rinjayen malamai kaso 99 cikin 100 suka ce sayyidina Uthman ne ya kamata sannan sayyidina Ali. Allah ya samu dukkan su Allah ya yarda da su. Wa amma ummuhu, wannan baban shi ne sayyidina Umar, gyatumarsa fa fahiya sayyidatur rassanu, ita ce wata shugaba ce mali ce mai cikar hankali, ar-razzanu mai matukan nutsuwa, Zainabu bintu Maz'un, sunanta Zainab bintu Maz'un. Wa amma uktuhu, iyarsa kuma fa fahiya Hafsatu ihda ummahatil mu'minin, sayyidina Hafsa ce matar Annabi, baban shi khalifa, mamarsa Allah ya mata cikan hankali da nutsuwa, yar uwarsa matar Annabi, kaga shi ta ko ina alhamdulillah. Wuli da Abdullahi bin Umar fi Makkatal Mukarrama, malai yace an haifa Abdullahi dan Umar a garin Makka, wa aslama huwa saghir, kuma ya musulunta tun yana dan kankanin yaro, tun yana kararrami. Wa rubbiya fi madrasati Rasul sallallahu wa salamu alaihi, tarbiyyarsa ya samu tarbiyya ne a makarantar Annabi. Yana yaro karami ya musulunta, da haka kullun yana tare da manzon Allah, ko da yaushe yana gefen Annabi, yana tare da Annabi, yana rike da takalmin Annabi, Annabi ya cire, in Annabi yana tare da fulan Annabi, ko da yaushe yana tare da manzon Allah, sai zama ya tashi ne cikin karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa nasha fi aknafil Islam, kuma ya raye ne cikin iyakan musulunci. Abdullahi dan Umar bai taba yin shirka ba, shi ya tashi ta bauta wani ma in ba Allah ba, da yana karami musulunci ya zo kawai ya musulunta. Falam yudannas bi jahiliyatin, mala yace bai ma daudantu da daudar jahiliya ba, bai kwashi dattin jahiliya ba. Walam yusam bi ibadati sanamin, kuma sannan ba a taba kunyata shi, ba a taba aibata shi da cewa kai da in baka manta ba kafin Annabi ya zo zaka je jeji ka sassako itace ka zo ka gyara kai polishing ka sa sanfefa ka goge ka kuma ka ce Allah wai wuta ne ba ku yi ba da shi. wannan abin da ake zagin ake aibata wadda suka yi bauta gumaka shi bai yi ba amma ana ta aibata wadda suka bauta gumaka shi Allah ya sa bai yi ba. Thumma hajara ma abihi ila almadinati, da baban shi tashi zai hijira, sai hijira tare da baban shi zuwa garin Madina. Qabla an yabluga alhulum, an tafi da shi Madina tun kafin ya kai balaga, bai balaga ba, yana karami, yana shekara 11, wasu suka ce shekara 9 ma aka tafi da shi Madina. Wa qad kana lahu yawma badrin 12 sana, a ranar yakin Badar kwata shekarunsa a duniya shekara 12 ne kacal. Wa bid'atu ashurin, da wasu yan kididdigaggun watanni akai, shekara 12 da yan watanni. Faja'a ma'a nafarin min atrabihi sigar yarjuna min rasuli sallallahu alaihi wasallam alaihi abdul salam azka tasin an ya'adhana lahum bil khuruj ma'a, da shi da tsaransa sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna fatan manzo Allah ya ba su dama su tafi yaƙin Badar, shekara 12 su tafi yaƙi Badar. Mun sha ba da labarin Badar anan fa, wadda manzo Allah ya ce ubangiji ya ka annallahu ta'ala ahli badrin, kama Allah ya kalli mutanen Badar, fa qala yamalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce duk abin da za ku yi ma ku je ku na yafe muku, na ba ku aljanna. Bismillah, ka shigo wana ya ka zana waje. Allah ya kalli mutanen Badar ya ce duk abin da za ku yi na yafe muku, na ba ku aljanna. To wannan yakin ne fina da shekara 12 yake so a bar shi tafi, wadda mutum 313 ne cikin sahabban manzon Allah suka yaki arna mutum 1200. Mun faɗi cewa raƙumai guda 70 aka tafi da su, dawakai ƙwaya 2 rak, wannan ya hau wannan ya sauka, har manzon Allah hawa ake ya sauka ko ya sauka wani ya hau, haka aka yi aka je filin Badar. Ga kuma ana da karancin makamai sosai. To shine ne manzon Allah ya bashi dama ya je. Fa adina li ba'dihim, Annabi sai ya kalli wasu sashi cikin yara ƙananan da suka zo, Annabi sai ya ce da kai ku je a tafi da ku, kai da kai ku koma. Wa radda ba'dahum al-akhar li sigari sinnihim, sauran kuma sai Annabi ya ce ku kuma kai da kai duk ku kuma. Saboda Annabi ya ce kun yi shekarun ku sun yi kaɗan. Shekara 12 an ji an yaƙi su Abu Sufyan, su Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Al-Walid ibn Mughira, Abu Jahil. Ina yaro mai shekara 12 zai fara shiga wannan yakin? Akwai riks ai. Annabi ya ce ku koma. Wa kana Abdullah bin Umar fi jumlati man raddahum, Abdullah bin Umar yana daga cikin tawagar wadda manzon Allah ya ce su koma. Fa'adal fitnatul akhyar al-abrar yabkun, wa fa'adal fitnatul akhyar al-abrar yabkun. Mali ce wayannan matasa zakakurai zababbun
nagartattu sai suka koma garin Madina suna kuka dan annabi ya hana su je yaƙi fa aka hana su zuwa suke kuka yanzu a ce an samu yaƙin da ya cika sharuɗan musulunci 100%, na rantsi da Allah masu zuwa sai an kirga. A ce yaƙi duk wasu sharuɗan musulunci na tafi yaƙi wadda yake cikin minhajul mu'min minhajul muslim da malamai suka gindaya, a ce duk sharuɗan nan sun cika ɗaiɗaiku za a samu su ji. To su ba su je bane suke kuka li'anna muhurimu mimma kana tatma'u ilayhi nufusuhum malice saboda suna ganin an haramta musu abinda zukatansu ke kwaɗayi alkabira, kwaɗayin ma babba min sharafil jihadi ma'a rasulillah, samu ɗaukuwan yaƙi tare da annabi. Wato mu gane malamai suna cewa duk abin da annabi ke ciki ya bambanta da abin da annabi baya ciki. Wannan ba wanda yake da ja, aqida ce ittifaqan da ahli sunna da ahli kowa ya yarda. In ana maganar misali garin Makka da Madina wani gari yafi, sai a ce in kabarin annabi yana cikin lissafi to Madina tafi Makka. In aka zo aka ce to kuma a cire kabarin annabi sai a ce Makka ta Madina akwai Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. In aka ce to a cire Ka'aba a cire kabarin annabi tsakanin su waye fi, a kaga Makka tana da fifiko da yawa ai. Akwai da yawa. Amma comparison tsakanin Makka da Madina in dai akwai kabarin annabi a ciki ba haɗi Madina ta fi Makka. An gane? To shine ma da yake cewa to haka yaƙi ma tare da annabi, umra tare da manzan Allah. Sai annabi da zai ji aikin haji shi na ban kwana, sahabbai da suka bi shi mutum 120. Yawan an ji annabi zai je ne. Annabi zai je ni ma sai na je. Annabi zai je ni ma sai na je, saboda duk abin da aka ce da annabi a wurin kawai labari ya canza. An gane? Na shi na ƙarshe kuma shi yasa ma manzo Allah dan yana maka muhimmancin umra a Ramadan sai ya ce al-umratu fi Ramadan ta'adilu hajjatin ma'i. Annabi ya ce umra a watan Ramadan daidai yake da aikin hajji tare da ni. Ba ordinary aikin hajji da aka saba yi, aikin hajjin tare da manzo Allah dan albarkar manzon Allah ya sa aikin hajjin ma ya ƙara albarka. To shi yasa Ibn Abdullah Umar yake kuka. وفي يوم أحد ما لا يتعرض يجي أحد أصبح لعبد الله بن عمر 13 سنة وبضعة أشهر. Abdullahi dan waya da wata yana da shekara 13 da yan burbudin watanni. Faja ila Rasul sallallahu wa sallamu alaihi, sai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ma hu atrabuhu, tare shi akwai tsararsa sa'anninsa. Yastadhinuhu fi an yakhruju ma'ahu ila al-jihad. Suna neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi ka ba mu izini mu tafi yaki tare da kai mana. Fa nazara ilaihim nazaratan musta'aniya, manzo Allah sai ya kalle su kallo na hankali a nitse. Annabi ya kare wannan kallo, ya kare wannan kallo, ya kare wannan kallo. Ka san wani zaka same shi kwage amma kalle da shi zaka gane yana da shekaru. Zaka ga wani kwage ne amma kuma idan shi akwai shekaru. Wani kuma zaka gane shi indomi ne kawai. An gane kawai masha Allah indomi ce kawai, ba banda ita babu komai. Ba wani shekaru kawai. Ya tashi gidansa babu wahala ne. In ka bincika ka sami mai shekara 9 ya kusan ka, katoton yaro katoto labce ce a ce maka shekara 10 kaza, kawai saboda bai da yunwa ne, bai da damuwa. Allah ka raba mu da ita. Baka ji dan Maraya Jos bai ce a Najeriya ba siriri sai dai wanda yunwa ta ci jikinsa. Din Najeriya ba siriri, duk wanda ya samu dama ya koshi. Ma yau ka ganka hakan nan kinan bai la kinan ba to ya sani kinan bai mana kinan bai ba alewa to dinga shi ba yunwa yato daga yunwa ta tafi kenan yanzu ga Allah ya ka taro ba wakin na fa kiba an ka samu wallahi wata biyu fa in ka samu dama Allah ya raba mu da yunwa. To ya zo da sa'anninsa, annabi ya kare musu kallo, sun maktabarahum wahidan annabi sai ya gwada su. Da wannan malamai suka ce akwai inda ake yi wa mutum iktibar da shi da ƙuri'a. Malamai suka ce duka musulunci ne. A yi ƙuri'a musulunci ne, iktibar musulunci ne.
examination musulunci ne, mutum biyu ne, abu ne guda ɗaya za a bayar, wannan ana ganin ya cancanta, wannan ana ganin ya cancanta, sai a ce to a zo a musu exam. Musulunci ne, kaga wannan free and fair, ba wanda aka zalunta. Wani malami a garin nan an taɓa kai mashi mutane guda 4, an gina wani masallacin juma'a, aka ce dukkan suna cewa a ba su masallacin, sai ce a ba damuwa ina zuwa. Kusan shi malamin ba zan faɗa ba, dattijo cikin malaman garin ya ce ku jira ina zuwa. Kawai sai ya shiga ɗaki sai ya ɗauko bayro guda 4 da full scarf guda 4, sai ya ce kai zauna a can, kai zauna a can, kai zauna a can, kai zauna a can, yana ce ko ya rubuta muku ba. Shi kenan ba rigima ake akan limanci ba, ya ce ko ya rubuta kuɗu ba an gani. Wanda ya karɓa ko wanda minti 2 kan kace mai ya gama yana kawowa ya ce to adalci a tsaya su masu kawo, zai yiwu kaya sabutu na wani ya fi naka tsari, ya tsaya ya karanta ya ce ga limamin ku nan kwamiti, wannan ne limamin ku, wayannan ku sa su kamsu salawat kasu ja juma'a. Exam ko ba exam ba, akwai zalunci anan babu, an gwada mutum ne kan abin da yake nema. To shi yasa ganin mamala suka ce iktabar, zaka samu hadisan manzo Allah barcak, an ce annabi ya gwada wani, annabi ya gwada wani, an gane Hausa annabi ya gwada wani. Fa qabila minhu na yawa famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imanihin. Fa qabila minhum min qabl min qabila fa qabila minhum man qabila, manzo Allah sai ya karbi wanda zai karba cikin su, yace ku wuce, wa radda minhum man radda, annabi ce kuma sauran duk ku koma. Wa kana fi jumlatil mardudina Abdullah bin Umar, still a karo na biyu daga cikin wanda annabi ya ce a mayar akwai Abdullah bin Umar. Ya zo a Badar annabi ya maida shi, nan ma an zo Uhud annabi ya maida shi. Wa fa'aduhum wa hum yabkun, manzo Allah ya maida su suna kuka still saboda li'anna sigar amarihim qad hala dunahum wa dunal jihad fi sabilillah, saboda karancin shekarun su ya musu shamaki tsakanin tafiyar su yaki da manzon Allah, kawai illar shine karancin shekaru. Wa fi yawmil khandaq, a ranar turin yakin gwadalo, asbaha li Abdullah bin Umar 15 sana, Abdullah bin Umar a lokacin ya kai shekara 15. Faja'a huwa wa ta'ifatu min atrabihi, sai ƙara zuwa still shi da sa'anninsa ne, yajruna suyufahum alal ard, suna karta takuban su a ƙasa, mun shirya zamu tafi yaki, ana karta takuba, wa yamudduna qamatin ila ala, suna dage. Ka gane idan mutum yanzu yana so yana yayi tsayi, ai zai dage yayi, suna ta dage haka, annabi ya gane cewa yanzu fa sun girma. Wa yasalun nabiy sallallahu alaihi wasallam an ya'zana lahum bil jihad, suka ce ya manzo Allah amana izini mu tafi yaki, mun girma, ba mu da ka sani a shekara 3 baya bane. Fa'adil lahum hadhihi al-marra, manzo Allah ya ce to yanzu ku tafi. Wannan na daga cikin hanyoyi guda 4 da Ibn Kathir a cikin tafsirin sa, tafsir Qur'an al-Azim, karkashin fadin Allah madaukin sadaki da ke cewa yake cewa idan marayu idza balaga atfal minkum huluma falyastajibu sa'al ladina min qablihim, aya 1 akwai da ke cikin suratul nisa ita ma wanda Allah ya ce fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Duk a wannan waje Ibn Kathir ya magana yace alamatul bulug, alamar balaga a ɗa namiji alamu guda 4 ne, daga ciki sai ce akwai kawai shekara 15. Ya kafa hujja da wannan qadiyar ta Abdullahi dan Umar da kuma kesin Banu Quraiza. Kesin Banu Quraiza shine fitar da gashi a mara, kes in shekara 15 shine hadisin Abdullahi dan Umar. Kaga an sa fitar da gashi a mara alamatul bulug ne, shekara 10 alamatul bulug ne, alhulum mafarki alamatul bulug ne, mace ta yi jini ko ta danki ciki, an gane duk alamatul bulug ne guda 4. Inda zalika gamarattumul farha, a lokacin suna jin annabi ya ce su je, habba murna ta lullube su, wa fada ala wujuhimus surur, murna ta kwararo akan fuskar su, wa tafaha alaiha albishir, fuskar su ta cika da albishir, bizna ta murna yaki ba za ta fa, amma murna suke yi. Thumma shaida ba da zalika sa'il gazawati allati gazahal muslimun, bayan nan yaƙe da annabi ya a rayuwarsa kaf Abdullahi dan Umar ya je. Wadda kalama Rasul sallallahu alaihi Makka ta amal fati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka a shekarar buɗe garin Makka, wa kana yawma idhin fil 20 min umrihi. Abdullahi dan Umar a lokacin shekararsa 20 a raye. Alaibor? Okay, malai sai ji. A lokacin Abdullahi dan Umar shekararsa 20 a raye. Falamma absarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ganshi, babika yuthni alaihi wa yaqul, manzala sai yake ta yaban Abdullahi wa shekara shi shirin kwata a duniya, annabi yake yaban shi yana cewa inna abdullahi wa inna abdullahi, manzala ya ce kai lalle Abdullahi din nan, kai lalle ku Abdullahi din nan,
wato a ta'ajjub annabi mamaki yake gashi karami amma kuma aikinsa aikin manya mamaki annabi yake yi wa kana abdullahi bin umara misalan faridan lishabbi alladhina sha fi ta'atillah malaci in ka dauki rar abdullahi dan umar ka auna ita kadai ta isa ta zama maka abin koyi na musamman ga dukkan wani saurayi matashi da yake so ya rayu cikin bautar Allah rayuwa ce wadda tana da bala'in hatsari samartaka ibn hajar a cikin fatul bari al-hafiz al-ayyush umdatul qari dukka karkashin hadisin manzala da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashar shabab man islamikul bata falyatazawwaj yace wani ne ake cewa shab saurayi ya kama ganin malamai kusan guda 7 daga karshe sai rinjayar da magana da ke cewa daga shekara 25 zuwa shekara 40 shi yake cewa saurayi an gane wasu sun ce daga 18 ake cewa saurayi zuwa 25 wanda ya wuce 25 ya zama dattijo muka ce dattijo ba muna dattijo a Hausa ba dattijo a yare wasu suka ce daga 18 zuwa shekara 40 an gane to amma ibn kathir ibn hajar ya zo ya rinjayar da shekara 25 zuwa shekara 40 wannan shi ake cewa shab saurayi an gane duk da kula maganar da muke aka Abdullahi dan Umar ya saba haka shi kuma shekara 15 a lokacin an gane wannan kuwa yawa to shine yake cewa faja'a huwa wa da'ifatun min atrabihi Abdullahi dan Umar ya sake zuwa shi da sa'anninsa yajruna okay mun yi nan ko okay shine yake cewa lokacin shekara 20 wa kana hatta qila har ma sai da aka dinga karin magana ana cewa inna amlaka shababi quraish li nafsi Abdullahi bin Umar larabawa sahabbai da mutanen Madina muka suke magana cewa ai mafi kamun kai cikin duk quraishawa wanda yafi kama kansa da kansa shine Abdullahi dan Umar ba wani wadda cikin larabawa cikin samarin larabawa samari kaga dai akwai sahabbai ai akwai sa Abdullahi dan Amr dan As akwai sa Abdullahi dan Umar din akwai sa Abdullahi dan Mas'udu an gane ai duka matasa ne amma babu wanda ya kai su cikar kamun kai duk daga karancin shekarunsa wala garwa malace dama babu wani abu da zai rudar da kai anan faqad kana shabban mu'allaq alqalbi bil masajid malace dama kuma saurayi ne wanda zuciyar shi a makale take dam da masallaci fal masjidu daru iqamatihi idza arada raha shi masallaci ne gidan hutawarsa in ya buƙaci ya huta yazidan da rana tai ko da yamma ko da hantsi yake so ya huta to masallaci zo ya kwanta wal masjidu mahallu ibadati idza ramar ibada kuma masallaci ne wajen ibada ta in ya neme ibada daga lokacin da ya so ibada to masallaci zai zo masallaci ibada kai a masallaci ma yake kwana ƙarshe a masallaci yake kwana haddatha an nafsihi qala da kanshi ya bamu labari yace kana rajul fi hayati rasul sallallahu alaihi wasallam yace aka samu mutum a rayuwar manzon Allah idza ra'a ru'yan qassaha ala rasulillah idan ya ga mafarki sai zo ya ba manzon Allah labarin annabi ga mafarki annabi sai fassara masa wa kuntu ana idhin gulaman shabban azban yace ni kuma a lokacin saurayi ne ban ma da aure ban yi aure ba in kun kula a shekara 15 yace ina saurayi ban ma ya aure ba kenan a lokacin mai shekara 15 yana me yana yin me kuma yana yin aure yace azban ban yi aure ba kenan ana samun mai 15 yana da aure wa kuntu anamu fil masjidin nabawi yace kuma na kasance wajen kwana na masallacin annabi ne anan zai kwana anan zai wuni yana ibada ya kwana yana ibada ya wuni yana ibada fara'aitu fi naumi yace a wata ran ina bacci sai na gani a mafarki ka anna malakaini akadhani wa dhahaba bi ila an-nar sai naga kaman alama ga nan malaiku guda biyu su sun danke ni sun tafi da ni wuta wa idhilin nari qarnan yace sai naga wutar tana da wasu harsuna guda biyu wa idha bi ara fiha nasan qad araftuhum yace kuma sai naga a cikin wutan akwai su mutanen da na san su faj'altu aqul sai nake ta cewa a'udhu billahi minan nari a'udhu billahi minan nari Allah ka tsare ni daga shiga wuta Allah ka tsare ni daga shiga wuta annabi sallallahu alaihi wasallam yace dukkan wanda ya waye gari yace a'udhu billahi minan nar ko Allahumma inni a'udhu bika minan nari ko Allahumma inni a'udhu bika min khizyin nar duk ruwaya sun zo ka faɗa 7 da asuba ka faɗa 7 da yamma annabi ce ba kai ba shiga wuta
inda zaka nemi tsarin Allah 7 da asuba 7 da yamma annabi ce ba kai ba shiga wuta an gane Allah ka tsare mu da shiga wuta falaqiyani malakun akhar ana tafiya da ni wannan mala'iku guda biyu sun cakumo ni kawai sai ga wani mala'ikan daban fa qala sai ce la ba sa alaik yace karkata da hankalin kai baka da matsala fa innaka lan tura'u kada ka firgita ba wuta za a kai ka ba kai din ba za ka kai ka wuta ba karkata da hankalinka fa qasastu ru'yaya ala ukhti ummul mu'minin hafsa yace sai na labarta wa yar uwata matar manzo Allah na hafsa mafarkin da na gani fa qassata ala rasuli sallallahu alaihi wasallam sai ta gaya manzo Allah cewa fa ga mafarkin da kanina ya gani akwai ka'ida da muke da shi a farkin ka duba kitabu ya da ke sahih bukhari annabi ya ce in kai ƙaryar mafarki to sai ya same ka in kai mafarki ka faɗa to sai ya afku shi yasa idan kai mafarki na alkhairi manzo Allah ce kada ka gaya kowa si wanda kake so yake san ka kai mafarki hanka a wani gida wani mota wani mafarki kai ka gaya masa amma sai fara sada da kai ba mafarki ne wallahi mafarki ne amma sai fara gaba da kai me yasa kai mafarki shi bai yi ba mafarki ne an gane to shi yasa wanda ka san wannan ba musun ka ne kada ga ya mishi kuma idan kai ƙaryan kaya farki ba kai ba sai ya same ka in kai kuma ƙaryan kaya farki na alkhairi ba zai same ka ba shi kuma mafarki ƙarya ne ma Allah yi dan saboda a mafarki da kake in kace ru'uya ba alhulum ba ru'uya min Allah kayi wa Allah ƙarya ne ka ce Allah nuna maka abin da Allah bai nuna maka ba shi yasa manzo Allah ya ce a ruwa da ke Bukhari manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya ƙaryan ya ga mafarki a halin bai yi ba manzo Allah ya ce ranar kiyama za a ajiye mishi sirin gashi guda biyu akan jahannama a ce ya zauna a kai manzo Allah ya ce kuma ba zai iya zama ba shine punishment ɗinsa Allah ka tsare mu shine yake cewa ni'mar rajul abdullahi law kana yusalli bil layl manzo Allah ya ce ma dalla da mutum irin Abdullahi dan Umar ina ma a ce na sallar dare kuwa ina ma kenan wannan mafarkin da aka na Abdullahi dan Umar ba wai an nuna mishi dan shi sai dai an nuna masa akwai wani abu da yake sakaci da shi da zai yi da dare shi ta karu sai aka tsorata shi dan ya gyara wannan kuskura kuma Uthaymin yace har yanzu ubangiji yana iya yin haka a mafarkin ka idan ga Allah ya nuna maka wani abu na firgici yace ka tashi kai tunani sosai akwai mai yiwa abin da ya kamata kana yi baka yi ko akwai sabon da da baka yi ka fara ko akwai wani abu da Allah yake so ya nusantar da kai yace ko kai tunani ka samu wani mai ilimi ya ga mishi zai nusantar da kai mafarki na firgici amma ubangiji wa'azi ya maka Allah yana son ka ne ai tunda Allah ba zai sako maka wa'azi ba zai to maka annabi ba annabta ya riga ya kare a mafarki Allah zai dinga gaya maka fama in sami'a zalika ayyuka Abdullahi Umar na jin wannan ce matsalar sa hatta qadal azma ala Allah ya nama min al-layli illa qalila yace to daga yau ni da bacci kuma da daddare wallahi bazan ke bacci ba sai dan kadan fa kana idan aslama an-nasu junubahum illa madaji shi kuma idan sai dauki tsari daga mutane sai sun kwanta za su fara bacci yusalli ma yasha Allahu an yusalli kawai sai kama sallah iya ga abin da Allah ba shi dama ya sallata zai ta sallah idan ya sallah farkon dare ya gaji thumma yusiru ila firashi daga nan sai ya koma shimfidarsa kuma sai ya danki shingida fayaghfu igfa'ati da'ir da aka sai ya dan rintsa wa tsuntsaye wato abin da yasa malam ya bada misalin rintsawa tsuntsaye masana suka ce shi tsuntsu yana da wata ka'ida a rayuwarsa musamman tsuntsayen da ke tafiya mai nisa kaga tsuntsu yayi wata a sama wata 3 a sama wata kwana 30 a sama ko zai tafiya mai nisa Allah ya ba tsuntsu wata irin kwakwalwa da yana iya raba ta gida biyu rabi ya zama tana aiki rabi tana bacci kuma ubangiji ya ba tsuntsu dabarar da rabin da take ba bacci take ba idan gefen zai zama a buɗe kwakwalwar da gefenta take bacci idan zai zama a rufe yana bacci kuma yana kallo idan aka samu abin da zai ka masa hari ya ka masa hari da wannan idan da ba bacci yake ba zai gani zai tashi sai kula ko baro in ka je ka haska musu abu kana haskawa ga sun tashi ko kana za ka sun motsa tsuntsaye da yawa Allah ya musu wannan idan kuma a saman da suke tafiya idan za su tafiya mai nisa musamman suka zo inda kasan shi teku ne suna iya yin bacci sai tsuntsu ya rufe idan shi daya da kwakwalwar gefen ta yi bacci dan ya samu hutu wannan kuma idan na gani kuma yana tafiya a sama at the same time
idan wannan ku ya gaji sai ya kwantar da wannan, sai ya rufe wannan idan kwakwalwar ta yi bacci sai ya buɗe wannan na kamar injin jirgi misali, wannan ya aiki wannan ya huta to shi haka Allah ya yi shi. Kuma malamai suka ce ubangiji ya musu haka ne saboda suna yin tafiya mai nisa, idan ba su bacci to jikin zai iya collapsing, to sai Allah ya tsara haka. Akwai wanda idan zai yi bacci cikin tsuntsaye zai tattara kafafuwan shi idan ana sanyi sai ya ja cikin jikinsa, sai ya ɗauki fuka-fukin shi sai ya rufe, a take zai ba wa jikin shi ɗumi, shi kuma sai temperature shi ya hau sannan baccin zai zo, amma Allah ya bashi wannan fikar komai sanyi da ake yi. Idan kuma ana tsananin zafi yana buƙatar sanyi zai buɗe fuka-fukin sa ya ɗaga gashin sa, iska ta hura jikin shi sai temperature shi zama normal, sannan kuma sai samu baccin. To shi sa anan mali ya kawo maka labarin Abdullahi dan Umar yana yin gengedi, yana dan rintsawa irin rintsawa da tsuntsu ke yi, kenan dan ido biyu bacci jiki dai dan sake, amma dai ya zama dai bacci bai nauyin da zai hana shi ibada ba. Thumma yaqumu fa yatawadda wa yusalli, Abdullahi dan Umar sai ya tashi ya alwala ya kama sallah. Thumma yaghfu igfa'at at-ta'ir, kuma sai ya ƙara dan kishin gida ya dan rintsa kamar rintsa tsuntsaye. Wa kana yaf'alu dhalika fi lil 4 marratin aw 5 marratin, daga farkon sallar isha'i zuwa asbahi yana haka sau 4 ko sau 5. Ya dan kintsa ya tashi ya sallah, ya dan rintsa ya tashi ya sallah, ya dan rintsa ya tashi, irin yadda da kuke yi Malam Usman, irin yadda kuke yi ba da kwanan ku jala a wasali haka kake kwana ba, ko mu ci gaba da karatu to bari mu ci gaba da karatu wa yake irin wannan rayuwar Allah kana yi mala yafa ana irin wannan rayuwar ifan Allah sirru. Walaqad shahida kiramus sahabati li Abdullah bin Umar bis-salah, nagartattun sahabban manzon Allah sun ba da shaidan nagarta ma Abdullahi dan Umar. Wa saddaqa al-fatal umri shahadatuhum fihi, kuma ya gaskata shaida da suka bashi a aikin sa. Wa haƙaƙa bi af'alihi, aikin shi ya tabbatar da haka. Faqad ruwiya an Jabir annahu qala, Jabir dan Abdullahi al-Ansari an rawaito yana mai cewa ma minna min ahadin adraka ad-dunya illa wa malat bihi wa mala biha. Jabir ya ce babu wani sahabin manzon Allah face wani arangama ya hada shi da duniya wanda ya ja ita ma ta ja, kenan da duniyar ta samu ya dan sota, ita ma duniyar ta dan so shi. Yace ghaira Abdullahi bin Umar, amma banda Abdullahi dan Umar, shi duniyar ta zo yace bai da bukatar ta, babu ruwan shi da ita. Baban shi dauka, baban shi saki uku yau duniya, baban shi ba saki uku yau duniya, yace ke duniya na sake ki saki uku, sakin da babu komai cikin sa, ki je ki ruwan wanda ba ni ba, ni dai na sake ki saki uku, in za ki ruwan wanda ba ni ba. To shi ma haka da duniya ta zo masa ya kauce mata. Kuma barka ji abin mamaki, duk da yadda ya ki duniya zamu ji dukiyar da Allah ya bashi. Walamma lahiqa Umar bin Khattab ridwanullahi al-birfiq al-a'la, lokacin da Umar dan Khattab ya rasu, wa alatil khilafatu ila dhin nurain, khalifanci ya dawo wajen sayyidina Uthman bin Affan, arada an yakila amra al-qada ila Abdullah bin Umar, sai su ya dauki aikin alƙalanci da yake ƙwararre ne a harkar halal da haram da hukunce ya so ya dauki aikin alƙalanci ya ba wa Abdullahi dan Umar. Shi Uthman bin Affan fa qala lahu, sai ya ce masa iqdi bainan nasi ya Abdullahi. Usman bin Affan sai ya ce ya kai Abdullahi, kai hukunci tsakanin mutane, kai ne yanzu alƙali a garin Madina, akan daular musulunci ga dai kai ne alƙali. Fa innaka min afqahil muslimina bi dinillah, dan a yanzu musulman da suka rage ba wanda ya kai ka sani hukuncen addinin Allah. Wa ausaihim riwayatan li hadithi rasulillah, kuma ba wanda ya kai yawan hadisan manzon Allah. Shi yasa ya kaga a mutum bakwai da ake lissafa mafiya yawan ruwaya, ai akwai Abdullahi dan Umar a ciki. Fa aba dhalika ashadda al-iba, Abdullahi dan Umar ya ce a'a bana so, bazan yi ba. Wa qala, sai ya ce la aqdi bayna ithnaini, yace sai na Uthman, ni ban yadda ka bani alƙalancin mutum biyu ba, wala ummu ithnaini, ko bazan yadda in yi limanci ga mutum biyu ba. Da babu ruwana, babu alƙalanci ba jan sallah. Fa qala, sai na Usman sai ya ce inna abaka kana yaqdi bainan nasi war rasul sallallahu alaihi wasallam hayyun, to ai babanka ya kasance yana alƙalanci kuma annabi ma na raye, babanka yake alƙalanci. Fa ma yamna'uka anta, sai na Usman sai ya ce kai me ya hana ka ba za ka zama alƙali ba. Fa qala, Abdullahi Umar sai ya ce inna abi kana yaqdi, baba na tabbas na sani yana alƙalanci. Fa idza ashkala alaihi shay'un sa'ala annabi, idan ya zo yin alƙalanci sai wani abu
ya shige masa duhu sai ya tambayi annabi na raye wa idza ashkala ala annabi shay'un sa'ala jibril alayhi salam in kuma annabi shi ma ga masa abin ya shige masa duhu sai ya tambayi malaika jibrilu wa inni la ajidu ahadan as'alu to ni yanzu ba annabi wa zan tambaya in abin ya shige min duhu wa zan tambaya thumma qala lahu sai ce masa Abdullahi Umar yake ga sayyidina Uthman yace amma samitan nabiyyi alayhi salatu wassalam yaqul wai ya kai sayyidina Uthman baka ji annabi na cewa man adha billahi faqad adha bi mu'adhin manzon Allah baka ji ya ce duk wanda ya nemi tsari da Allah to ya nemi tsari da babban abin tsarin da ya kamata a kyare shi ba faqala bala qasami sayyidina Uthman yace ko na ji annabi ya faɗa faqala sai ce inni a'udhu billahi an tasamini al qada yace ina neman tsarin Allah ka wakiltar da ni aikin alƙalanci na roki tsarin Allah kuma annabi ya ce aka nemi tsarin Allah ku ba mutum dama fa fa Uthman fi zalik min zalik sai na Usman sai ya ce to shikenan gaskiya ka hadisi magana ta kare tunda ka nemi tsarin Allah ba zan baka ba amma sai ya ce la tukbir bi hada ahadan abinda muka yi ni da kai da wannan hadisin da yanzu ka jawo kar ka ga wani dan duk sahabbai za su samu mafaka an ba Abdullahi Umar ya idan kowa ya ka Abdullahi Umar ne to yace kar ka ga kowa ni zan yi appointing mutane fal muslimai bi hajati liman yaqdi bainahum bil adl dan musulmai suna da tsananin bukatan wanda zai yi adalci zai yi hukunci tsakaninsu da adalci dan Allah kar ka ga musu me muka yi kuma kada ka bari san wannan hadisin ka bari a samu wanda zai kwatanta adalci gwargwadon hali kar ka kashe musu gwiwa Abdullahi Umar kuma ya shika alƙawari malai ce walam yakun Abdullahi bin Umar abidan zahidan fa hasab ba wai Abdullahi bin Umar fa ya tsaya a bauta ne kadai da tsantsenin duniya bane innama kana ma zalika jundiyan mujahidan a lokaci guda soja ne mai yaƙi fagaza ma jaishil muslimina kullum min sham wal iraq yaƙin da aka je ƙasar sham da iraki ya ji da sojojin musulmai wal basrati ya je masar faris da ƙasar iran wa shaida ma umar ibn al-as fatha misr kuma da shi aka je aka bude ƙasar egypt karkashin jagoranci amr dan as wa qama fiha radhan min az-zaman kuma ya tsauna dan tsawon lokaci a ƙasar masar fa zawa anhu al-hadith ma yazidu ala 40 min ahliha ya kwankwada hadisi wadda ya haura kusan malaman da suka zauna a ƙasar Masar cikin sahabbai ya haura kusan mutum 40 wanda ya karanta hadisi a hannunsu walamma thalat alfitnatu bayna Ali bin Abi Talib wa Muawiyah bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma malat farawa anhu alhadith naka fazawa yazo okay farawa ولما ثارت الفتنة بين علي بن أبي طالب ومعاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما lokacin da aka samu wannan yaƙin ya barke gazot Jamal tsakanin Sayyidina Ali bin Abi Talib da Muawiyah bin Abi Sufyan da Aisha kan kisan Sayyidina Uthman jala ba'dun nas yaltamisuna li khilafati rajulan ghayruhuma sai sahabbai aka rabi gida uku wasu sun tafi bangaren Sayyidina Ali wasu sun tafi bangaren Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan da Aisha wasu sun tafi bangaren to su biyun su haƙura a nemi wani asa shine tawaga na uku fatawajjaha nafarun min dhawil halli wal aqd ila Abdullah bin Umar shura council tun zamanin sahabbai wanda suke da khalifa cikin sahabban annabi suka samu Abdullah bin Umar suka ce masa hatiya da kanu bai ilaka ka kawo hannunka wa ka mubaya ya zama ba Umar ba Usman ba Ali ba Ma'awiyan ba fa innaka sayyidul arabi wa ibn sayyidiha dan kai mun tabbatar da shugaban larabawa ne kuma babanka ma shugaba ne wa khairun nas wa ibn khairin nas babanka mai alkhairi kana cikin mafi alkhairin mutane kuma babanka yana daga cikin mafi alkhairi cikin mutane da ka cancanci a baka fa qala Abdullahi Umar sai ya ce ma ana bi khairin nasi wa ibn khairin nas ne ba ni ne mafi alkhairi cikin mutane ba kuma ba ni bane dan mafi alkhairi cikin mutane ba walakin ni abdun min ibadillah ni bawa ne cikin bayin Allah arjullah ina fatan ubangiji ya mun afuwa ya bani aljanna wa khafu kuma ina matukar tsoron Allah kar ya kona ni ya za ku bani khalifanci a yanzu mutum zai ci bashin banki ya nemi shugabanci ana gudunta manzo Allah ya ce fa inna khizyun wa nadama annabi ya ce khalifanci to zarci ne nadama ne ran tashin kiyama
wallahi dan Umar yace na rantsi da Allah la tazaluna taduruna ar-rajula hatta tuhlikuhu yace ku dai mutane kuna da ta matsala ba za ku bishe ba za ku dinga kuruta mutum har sai kun hada kashi wa idza bay'atumuni antum to naji tunda kun matsa idan ku kun mun mubaya'a fa kaifa asna'u bi ahli al-mashriq to mutanen da suke gabashin duniya zan yi da su kuma ai musulmai ne su ya zai su qalu suka ce bai'unaka aw tuqatilum hatta yadinu laka bil wala'i sai wayannan tawaga suka ce su ma su maka baya in sun ki kuma mu hada kai da mu da kai mu je mu yaƙe su har sai sun yarda da mulkin ka fa qala dan Umar sai ce wallahi na rantsi da Allah ma uhibbu bazan su a rayuwata ba anal khilafata danar li 70 sana a ce na mallaki khalifanci nayi khalifa shekara 70 wa annahu qutila bi sababi rajulin wahid min almuslimina a sanadiyar neman mulki na mutum ɗaya cikin musulmai halaka wallahi bazan so ko da shekara 70 ina mulki a mutanen da ke mulki yanzu musamman a ƙasar na akwai wanda za a kashe mutum miliyan 1 samu mulki by no shot no case no issue no issue ba matsala no issue wallahi no shaking ba matsala ba dai zai yi mulki ba matsala ka gafa mutum ɗaya ولقد زل قلب عبد الله بن عمر طوال حياته معلقا برسول الله وسلامه عليه zuciyar shi iya tsawon rayuwarsa daure take dam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum zuciyar shi annabi zuciyar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa kana yahtadi bi hadihi kullum aikin shi zaka samu kwaikwayon annabi yake kullum shi yasa aikin shi almutamassik bis sunna take shi makina yi annabi fa ya zo tafi aikin haji ya tsaya a waje uzuri na tsugunno ya kama manzon Allah annabi ya kama ruwa tun da yake rayuwa in dai ya zo wajen ko bai jin tsugunno sai ya jira ya ji fitsarin sai ya yi a wajen sannan ya wuce aka ce dan Umar annabin fa uzuri ya kashi ya ce ban da ishu da uzuri ka annabin ba dai annabi ya baka ce ai to magana ta riga ta kare annabi zai je maka akwai bishiyar da ya kwana karkashin ta in ya zo zai zo da safe sai ya jira dare ya kwana a bishiyar sannan ya wuce aka ce annabin fa dare ne masa ya ce matsalar dare ta annabi dare bai annabi ba shi bai tambaya ta ba dai annabin ya kwana aka ce ya ce shikenan kuma in ya zo sai ya kintaci ya daidaici ya auna ya kwatanta inda annabin ya kwanta yanda annabin ya kwanta anan zai kwanta inda annabin ya kama ruwa nan zai kama ruwa Abdullahi dan Umar fiqhun malikiya 99.9% da fiqhun malikiya fiqhun Abdullahi dan Umar ne sosai daka wa yaqtadi bi fi'lihi kuma yana ƙarin kwaikwayo aikin annabi wa yasluku masalikahu duk inda annabi ya shiga zaka san yana so ya shiga ya fita wa yahfazu ma yasma'uhu minhu kuma duk abin da annabi ya faɗa yana ƙoƙarin haddacewa wa ya'uddu alaihi bin nawajis kuma yana rike abin da ya ji a bakin annabi kam da fiƙoƙinsa wa ma zikir rasul sallallahu alaihi wasallam amamahu marratan tunda annabi ya rasu ba a taba kiran sunan annabi ga Abdullahi dan Umar ba illa bakari fi raqihi face sai yayi sabon kukan rabuwa da annabi kamar yau annabi ya rasu wa qad kana ila dhalika shadidul khashyati min Allah malice dori kan wannan kuma ya zan mutun ne mai tsananin tsoron Allah wa kanat aynahu idanuwansa sun kasance tafidani min ad-dam'i li qira'ati al-Qur'an idanuwan shi na zubar da hawayen yaji ana karanta al-Qur'ani mai girma fama tala qauluhu ta'ala malici wata rana shi a rayuwarsa ba a taba karanta fadin Allah dake cewa alam ya'ani lil ladina amanu wai shi lokaci bai yi ga masu imani bane an taksha qulubuhum li dhikrillah zukatansu su tsorata su firgita su raunana saboda an ambaci Allah illa galaba alaihi buka face sai an ga ya shide da kuka fa zai shide yanzu ba wannan surar ba inda za ka rasul hadith din gaba ɗaya ma wani ba abin da zai ji wallahi ba fa wa ma'alami ne fa hadith din duka ka karanta daga farkonta har ƙarshen ta ka karanta wallahi wani ko gizau ya san ma ka zo ka wuce alamiyani ne bai san ma ka zo ka wuce alamiyani ba kai ka san alamiyani shi bai san wani alamiyanin ka ba to shi kuma har shidewa yake aka karanta Allah ne yake cewa wai shi lokaci bai yi ba ga masu imani zukatansu su tsorata idan aka ambaci Allah Abdullahi dan Umar sai ya ji kaman da shi yake sai ya fashe da kuka wa fi zati marratin malici wata rana
qara ubaidullahi bin umayra ta amamahu qaulallahi azza wa jal. Ubaidullah bin umayra ya karanta fadin Allah da ke cewa fa kaifa, wai yaya al'amarin zai kasance ne idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo kowace al'umma da mai bada shaida a kanta. Ana magana da annabi ne, sai Allah ya ce wa ji'ina bika, muka zo da kai ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala haula'i shahida, al'umma ka bada shaida a kanta, ya al'amarin zai kasance ne yawma idhin. Allah ya ce a wannan yinin ne fa da annabi zai bada shaida akan mu gaba daya. Ya waddu alladhina kafaru, Allah ya ce wanda suka kafirci Allah za su yi burin wa asawur rasula, suka saba wa Allah, suka saba manzon Allah, law tusawwa bihimul ard, lokan da ake shafe dabbobi su koma ƙasa turbaya, za su yi fatan ina ma su ma an shafe su kuma turbaya mana. Wala yaktumuna Allah haditha, Allah ya ce a ranar ko ba wanda zai boye Allah zance. A aka boye mana, al yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, kana boyewa ma Allah zai ce hannu yi magana, kafa yi magana, fata yi magana, ido yi magana, kafa yi magana, duk su bada bayani. Allah ya ce ka rade baka yi shiru ba, ka rade baka yi ƙarya ba, za mu rufe bakin kirf. Faja'ala yabki, shi Ubaida bin Umaira yana karanta wannan ayar, shi bai sani ba, shi Abdullah dan Umar yana baya yana ta kuka. Wa yadhifu sakhiyad dam, yana zubar da hawayen da bai tsayawa, hawaye zir wani bayan wani, hatta taballat thiyabuhu, kayan jikin shi hawayen sai da jika kayan jikinsa sharkaf. Wa kayal buka'u yuqaddiu niyata qalbihi, zuciyar shi ta jijiyoyin da suke rike da zuciya sai da suka kusa tsinkewa saboda kuka. An ji har yana so ya dauke wuta, yana shidewa, yana yin kamar zai suma. Wa kana fil majlis rajulun, akwai mutum yana zaune a wajen da shi Umar yake wannan karatun, Ubaidullah bin Umar yake wannan karatun. Fa ashfaqa alaihi, sai ya tausaya Abdullahi dan Umar halin da ya shiga na kuka. Hatta hamma bi an yaquma ila alqari wa yaqulu lahu, kai ya yunkura ya je samu wannan mai karatu Ubaidullah bin Umar din, yace masa kai aqsir, dakata da karatun nan haka. Fa innaka qad azaita shaykh, yace wancan dattijan fa ka cutar da shi da wannan karatun naka, dan su ma yake so yayi, in ka ci gaba da anjima kadan zai fadi, dakatar da karatun haka, dakatar da karatun haka. In kana karanta imani irin wayannan mutanen sai kana ganin anya ma kuma muna da imani akwai kuwa ko akwai amma in ba ku manta ba mun karanta tarihin Abdullahi Maqtul bil Qur'an dake cikin suwar Minhaj Tabi'in. Wani yazo yana karanta kuzufa gullu thumma al-jahima sallu, dama masallacin baban shi ne shi tabi'in. Idan ka zo kan bako ne baban shi sa ka ja sallah, za a ga maka ayar azaba ba a karanta a masallacin nan saboda Abdullahi zai fadi. Ana karantawa sai a ga ya suma, in ana karatu kawai sai a ji yayi wani ƙara ya faɗi, wallahi ya suma. Sai a ɗauke shi bayan an gama sallah a kai shi gida a yi ta jinya, ya zo ya da hayyacin shi, ai aka karanta na ta ba shi tsoro. Rana ɗaya an yi wani baƙo, baban ya ce taƙaddam salli bina, shiga kai sallah. Ya ko ku zufa gullu sun maljayi masallu. Abdullahi yana kuka, shi mutumin bai gane ba, kawai da ya wani ƙara wallahi a shi ya mutu. Murus wallahi an ɗauka su da ya saba ne, aka je aka tayyafa ruwa, aka je gida aka duba, ina sanadi a shi ya mutu. Yanzu anan na ce ku zufa gulu ya kai so 2 ko so 3 a kama shi a daure shi, sun bar jahima salluhu, jahannam Allah ya ce ku wurga shi, kuma fi silsilatin Allah ya ce ku sanya cikin wata kaca 70 zira'an, tsawonta Allah ya ce ya kai zira'i 70, fasluku ku daure shi sannan ku jefa cikin wutar. Wannan ayar ba ta yi shi wani ji ba ma. Tun kana karanta tarihin mutanen sai ga cewa kai anya kuwa imanin nan yanzu ma akwai kuwa? Akwai ku imanin nan anya? To Allah ka sa mu cika da imani dai. Allah ka yafe mana. Wa daga kana kathirun min tullabil ma'rifa yaktubuna ilayhi raghibina fi an yuzawwiduhum bi khalis nushatin wa thamini irshadihi. Daliban sani cikin tabi'ai za su rubuta Abdullahi dan Umar cewa muna so ka rubuta mana cikin nasihohinka masu tsaftatattu, masu tsada, da kuma nusantarwa da kake wa mutane masu tsada, ka rubuto mana. Fa kana yujibuhum an talabihim bi kalimatin baqiyatin ala dahr.
malaci yana ansawa kuma ya rubuta musu dan rubutu layi 2-3 wanda ya ishi mutun tsawon rayuwa ya ishi shi wa'azi min zalika malaci misali anna hadahum ba'atha ilayhi yaqul wani ya taba yi ko Abdullahi dan Umar yana bashi yana neman ya rubuta masa dan nasiha takaitacciya da zai rika uktub ilayya ya aba abdurrahman bid-din kullihi ya rubuta Abdullahi dan Umar ya ce da Allah ina so ka rubuta min dan takaitattun magana amma ya shafi addinin musulunci gaba daya fa kataba ilayhi yaqul Abdullahi dan Umar sai rubuta wasiqa yana ce masa innal ilma kathir yace ilimin abin da ka tambaya din yana da yawa dan ka ce addini duka walakin sai dai in istata'ta an talqa Allah khafifa az-zahri min dima'il muslimin in zayyu ka je wa Allah bayan ka fale baka kashe mutum daya ba baka zubda jinin mutum daya ba baka karci mutum daya ba baka soki mutum daya ba baka yanka mutum daya ba baka gurda mutum daya ba a rayuwarka ka je wa Allah da wannan lahiya ina su bela turji mazala ya ce kowane musulmi na cikin yalwar addininsa malam yusuf damar haraman mazala ya ce matuƙar bai zubar da jini haramtacce ba daga ya zub da jini so ɗaya mazala ya ce yalwar musulunci ma ya fita yanzu Allah ne kawai ya sani wai za musulmi ne ko musulmi nan an ji lahir Allah zai bayani mazala ya kalli Ka'aba ya ce ya ke Ka'aba rugujewarki da duniya gaba daya ahwanu ala Allah yafi sauki a wajen Allah kan kashe mutum kwaya daya mutum daya na ga an kama wani ana interview shi yace ya kashe mutum 2000 da na bar lissafi rikice masa police ya tambaye shi yace a bayan nan wanda ya kashe suka fiya ko suka faɗa yace wanda ya kashe a bayan sun fi wanda ya kashe kafin ya zo 2000 a lissafin sa kuma an daure shi ta baya wai haka wai na dan Allah kun je min zan mutu lahira akwai kallo ba dan matsalolin kawunan mu ba fa na rantsi da Allah to shi yasa yake cewa albatn min amwalihim kuma ya zama cikinka baka ci haram din mutane ba kar ka ji wa Allah ka ci haram ka cuci wancan ka damfar wancan ka saci kudin wancan ka yi sanan kudin wannan kar ka ji wa Allah da wannan ka fallisani ana aradihim harshenka kar a samu kana taba mutuncin mutum ka kalli wannan ce so ne kwarto ne ai wane fasiki ne ai wane dan cace ne ai wane mutumin banza ne ai wane ai dan luwadi ne ai wane ai kaza ne ai kai mutuncin mutane ne kawai a bakinka laziman li amri jama'atil muslimin ce kuma kullun inda kake ka shiga cikin tawagar musulmai ka rayu faf'al in zai yi kai haka ka tattara addinin ka waje guda وقد جعل عبد الله بن عمر دابه كله في طعام الطعام عبد الله بن عمر ya tattara gaba daya al'adarsa ta koma al'adar shi a ta koma ciyar da abinci ne shi yasa manzo Allah ya ce idan kana neman abin da yafi komai lada a wajen Allah shine ta'amut ta'am ka dinga girka abinci kana ba mutane malam yanzu kaman karatun mu na gobe akwai karatu ba juma'a kawai sai a samu wani ya girko mana abinci a mana farfesu a gefe kula ka dauka ne wasa ne muna maganar lada ne fa amin ya rabbal alamin wallahi a zo a ci a karatu ka ce jama'a idan an tashi kowa ya zauna wallahi a ci abinci a wanke hannu wannan abin shine aikin aljanna shortcut sanadiyan wannan zai yi Allah ya ce maka duk abin da za ka yi a bayan rayuwarka Allah ya ce na baka aljanna amma za ka kama da kama mai kyau kar wani gobe je kama na biskin hatsi wasa ya ƙuri baki na ne kwace na yawa a kama na abinci akwai wata mata ai da wata mata mutum ya kwarai kana nan abdu yake kawo abinci da kullum da safe maka karatun safe kafin ka fara zuwa ne amin ya rabbal alamin akwai wani abdu yana zuwa karatu wata mata ta ce duk ran da ya zo karatu sai ta yi mana masa karatun safen mu na safe kullum za a zo mana da kuɗaɗe na masa muna tashi karatu mu ja girki malam mata addu'a ta ja addu'a yi
wallahi kuma kawai Allah ne kawai yake karɓar ayyukan bayi. Yanzu wannan matar da ta aiko kuɗin wannan fa da ake bayarwa kullum, wallahi tun daga Abuja ta bada kuɗin, ta ce a bada kullum a bada jumbo 2 a wajen karatun nan a sha. Wallahi ta turo 20,000 na bawa abban 20,000 ya kai mamansu. Wallahi ta ce ta kawai in aka zo karatu dan Allah mutane su jika goshinsu da ruwa, Allah madaukin sarki ya bata ladan shi ya rabbal alamin. Yanzu wannan zai yi wallahi shine sanadiyan aljannanta. Ana ganin abin kaman wasa, mutum ya dauki abu very simple, kuma 20,000 din yayi November yayi December, zai yi November complete, December complete, wallahi zai yi aljannanta nan. Manzala ya ce fi kulli kabdin raqbatin ajr sadaqa. Manzala ya ce dukkan wata hanta danya in ka jika ta annabi an baka ladan sadaka. An baka ladan sadaka. To shine maliki al'ada shine ciyar da mutane wa birril masakin wal aitam. Allah matan nan ka san bukatunta, Allah ka biya mata. Allah ka san damuwanta, Allah ka yayi mata. Allah ka san bukatunta, ba mu santa ba Allah, amma kai ka santa kuma ka san bukatunta, Allah ka biya mata duk bukatunta. Wa birril masakin wal aitam, mala yace kuma Abdullahi dan Umar rayuwar shi ya kasance wajen taimakawa miskinai da kuma marayu. Hatta ruwayat anhu fi zalika akhbarun kathira, mala yace har aka rawaito labarukan Abdullahi dan Umar masu dimbin yawa. Wa dhukirat lahu fihi atharun wafira, mala yace an bato labaruka masu yalwa akan ciyar da miskinansa. Min zalik misali, annaushta hadha tamaratin samakan, wata Abdullahi dan Umar yayi kwadayin cin kifi. Ku ya ƙuri mu gama. Yayi kwaɗayin cin kifi, fa bahathat imra'atu safiyatun min samakatin hatta waqa'at alaiha, mata shi ta tsaya ta nemo lafiyayyen kifi mai kyau. Thumma sana'ata fa ahsana sun'aha, matar kuma ta tsaya ta yi girki, iya girki. Thumma qarrabatha ilaihi, sai da ce Abdullahi Umar ga kifin, wannan ƙarshen kifi kenan yau da na gani a kasuwa. Da yake mai kuɗi na Abdullahi Umar fa, miliyoniya ne. Sai da aka tace kifi, ta ce to kuma na yi girki ni ma na ƙure maleji na. Fasami a nida'a miskinin albab, an ajiye tiran kifi, sai mai bara ya zo ce alaro, faƙala idfa'u al-samakatu ilai, ya ce ke zo ɗauki kifin, ba wannan mai roƙon bai ci ba, ta bashi. Faƙalar Safiya mata shi sai ta ce nashattuka Allah, ta ce Abdullahi ina maka magiya da Allah, an tuqawwi nafsaka bi shay'in minha, kaɗan gashi yunwa ta galabaitar da kai har baka da ƙarfi, kaɗan ci wani abu mana dan kaɗan samu kuzari daga kifin tunda babba ne. Faƙala idfawa ilaihi, ya ce mata ce miki ne ki ɗauka duka ki bashi. Faƙalat sai da ce masa to shikenan, ina hannu nurdihi badalan minha, sai da ce to na san halinka dama sai ayi a bashi, zan ɗauki abin da zan ba wa mai roƙon, kai kuma ka ci kifin. Waƙalat lisa'il, ta ce wa mai baran innahu qad ishtaha hadhihi samaka, tace bawon Allah ka zo ka bata min lamari, bawon Allah na haka halin sa yake, yanzu ba zai ci ba, kuma ya kwadayin kifin yake, sha'awar kifin yake sa na masa, gashi kuma ka zo ka bata shiri. Fa qala wa ana wallahi ashtahiha aidan, da yake ya san Abdullahi dan Umar shi mai roƙon, sai ya ce ni ma kuma sha'awar kifin da kwadayin sa ya kama ni. Shi kai ka gargima a wajen mai roƙo, to ai ya san gidan waye zuwa ai. Fashtaratha minhu bi dinar, sai mata ta ce tunaji, ta je ta dauko silallan gwal, dinari silan gwal ta bashi. Wardatu ta ce to ka siyar min kifin a madadin a dinari da yace a na siyar. Aka yi ciniki, aka ba wa mai roƙo kuɗi riki. Sun makali zaujiha, sai ta take ce mijinta inna qad ardayna sa'il, ta ce shi mai roƙon mun gama, ya yadda ya karbi dinari guda, wa jazna adiyata, kuma sannan mun kyautata, mun yalwata, mun girmama abin da muka sai kifin a hannunsa. Kaji fa wai kifi ya zama nashi. Fa qala lahu, sai Abdullahi dan Umar ya ce wa mutumin hal ardauka wa radita, shin cinikin da kuka yi ba a takure ka ba a cutar da kai ba, ka siyar ka amince, wa akhadta saman kuma an baka kudin ka rike a hannunka. Fa qala na, mutum ya ce kwarai mun yi ciniki, mun dirje, na amince, an bani kudi na. Faltafata ila ahli wa qala, sai ya ce mata to al'ana idfa'uha ilayya, to yanzu ka amin kifin zanci. Wanda zai yi wannan abai daga hannun ga ni dai ba zan iya ba. Ƙarya da ciwo ne, mutuwa da wahala ai, wanda zai iya akramakallah, sai dai ban san ga malamai ba.
su da yake bayan Allah ne na wala Allah su da yake malamai ne waye zai iya Musa a wai ina ganin kamar da yake kun fi ni imani shi yasa Allah ya ce fa in amanu mithli ma amantum bihi irin wa'annan ne fa kace mi imani irin nasu fa wa qad utibat imra'atuhu fi amri huzalati faqila laha malaki cewa wata rana an aibata matarsa game da yanayin Abdullahi dan Umar baya kiba jikin shi kullum weak aka ce baki a ciyar da shi sai ya ce amma tarfuqina bi hada shaykh suka ce mata yanzu dan Allah aka ce mata yanzu ke matarsa ba za ki tausaya wannan dattijan ba kullum baya da karfi baya cin tuwo baki ba shi abinci faqalat tace wa ma'asna ubi tace to dan Allah ya kuke so in yi da shi wallahi tace na rantsi da Allah ma'adattu lahu da'aman illa da ilaihi man ya'kuluhu shi dabi'a shine in ka ji mishi abinci plate ɗaya na shi kadai sai ya ɗebo mutane jama'a an zo an ci tare fa arsaltu ila al masakin alladhina kanu yajlisuna fi tariqihi idha kharaja min masjid su kuma ka san masu bara in aka musu abu so daya sai su dauke shi al'ada idan ya fito a masallacin annabi so su tare akan hanyar tafiyar shi gida daga yazo sai ce halinmu ila ta'amu fi baiti ku taho akwai tuwa gidana ku zo mu ji mu ci sai su yi su biyo shi kan ya sa hannu sun cinye sai ya kwanta haka wa qamtum tace wata rana aika mutanen abinci gaba ɗaya su suka ci wa qultu lahum nace la tajlisu fi dariqi tace amma dan Allah ni matar shi yau kar ku zauna a hanyar tunda ba ku abincin ku bar shi zo gida ya ci abincin sa falamma ja ila baitihi qala ya zo hanya sai ga babu wayannan mutanen sai ce ikon Allah ina ma sai ni cin abinci ko ba sa nan bari mu wuce gida to yana zuwa gida sai ya ce arsilu da'ama ila fulani wa fulani sai ya ce ina tuwon nawa tace gashi to na biyo ban samu wadda muke zuwa mu so ba yau da sun watsi sai ya ce amma tuwon na ku dauka akai gidan wani haka na san bai da tuwa akai gidan wani haka ba shi ta kauce wannan tarkon ya hada mata wannan tarkon faƙultu sai ta ce laƙad arsalna ilaihim ta ce su wa'annan gidajen su ma na san dama ta nan za ka domin aika musu abinci bima turidu akthar mimma turidu abin da kace yanzu a basu ma mun basu sama da haka sun ci abinci faƙala sai ce bal innakum aradtum alla ata'ashsha laila sai ce matarsa to na gane hikimarki wallahi ba ki son ci tuwo ne na ce a kira mutane kin ce kin ba su tuwo na ce kin ce ya ka musu tuwo to ba zan ci tuwon ba thumma hada wala mi akul shi an yi tashi bar mata tuwanta a wajen saboda bata bashi dama ya ci da wani ba bata bashi dama a kai wasu ba shi ya zauna da yunwa wadda kana abdullahi bin umar ila dalika kulli ya taqarrabu ila Allah azza wa jalla bi kulli wasila bayan haka dukkan abin da zai ya kusanci Allah yana yi fa mastasanad nafsuhu shay'an min malin aw mata'in illa saddaqa bihi babu wani abin da ran shi zai so ya je yana kaunarsa to bai sai akan shi dai sadaka da shi misali yanzu kawai sai ga wannan abin yana so yana kauna wallahi ba zai sai akan shi ba sai sai kaman guda 100 sai da ba mutane to shi sai sun ja karin shi kwanta misali yanzu in a ce yanzu ne ga mota yana so to ba zai siya ya hau ba sai ya siya ya ce duk masallaci ko a dauki makuli daya to sai ya ji nusu wa qad arafa alqa'uhu dalika bayansa sun gane haka fajalu yahtaluna bihi alai sai suke masa wayo da haka fa idza taqad nafsu ahadihim ila al-itqi shammar ala sayyidati al-ibada duk lokacin da wani bawa yake so ya bar gida Abdullahi dan Umar ya gaji da bautar sai ya dage da bautar Allah wa lazima al-masjid ya koma masallaci da kwana fa idza ra'ahu ala hadhihi al-hal istahsanaha minhu idan Abdullahi dan Umar ya dage da ibada sai ya ce zuwa ne na ga yanzu ka dage da bautar Allah sai ya ce kwarai kuwa ce to ji kana yin taka wa ta kawo kaga plan da suke yi fa yaqulu wa ashabu abukana Abdullahi sai ya ce mishi a'a ya ba Abdurrahman ya kai Abdullahi wa innahum yuriduna an yakhda'uka bi ibadatihim hadhihi wannan bautar ba dan Allah bane so suke su dinga yaudaran kana yanta su fa yaqulu sai ce man khada'ana billah ai wanda ya mana yaudara ya hada da Allah in khada'ana lahu mu kuma sai mu maida masa abin nashi dan Allah din ba da Allah ya bullo ba mu sai mu masa ma dan Allah kun gane karatun tunda ya saka Allah cikin al'amarin mu ma mun yanta shi dan Allah bai yadda kenan da abin da ake gaya mishi ba yace ku kyale su mun musu dan Allah walaqad kana fi kathirin min al-ahyani la yaktafi bi itiqa'i al-abd mafiya lokuta da yawa ma yace bai hakura da yanta bayi wa inma yughdiqu alayhi min al-mali ma yassiru lahu subul al-ishati radiya in ya yanta ka sai ya ce to wani na yanta ka ga miliyan 10 kuma ka je kai jari ka tafi gidanku min zalika ma akhbara bi Abdullah ibn Dinar malaci misali akwai ruwa Abdullah ibn Dinar yace kharajtu ma Abdullah ibn Umar ila Makkah wata na
na fito da Abdullahi dan Umar zuwa garin Makka nabtagil umra za mu yi umra fa arrasna fi ba'd ad-dariq yace sai muka dan yada zango mu dan huta akan hanya fa nahadar alaina ra'i min al-jabal kawai muna kwance a kasan dutse kawai sai muga goni mai kiwo ya gangaro daga saman dutse fara da ibnu umar an yaktabira Abdullahi Umar sai yaso ya gwada shi kun ga iktibari ya ƙara zuwa yaso ya gwada shi fa kala sai ya ce amamlukun anta sai ya ce kai bawan Allah kai bawa ne kala na'am mai kiwo sai ya ce ni bawa ne bawan Allah fa kala bi ni shata min al-ganam sai Abdullahi Umar ya ce masa ka siyar min tunkiya ɗaya cikin tunkiyoyin kan nan mana wa idza sa'alaka sayyiduka anha fa qul idan mai gidanka ya tambaye ka ina tunkiya ɗaya sai ka ce masa akala hazibu kirkeci ya cinye ba shikenan ba kai kuma sai ka je ka mori kudin na baka fa qala wa aina Allahu azza wa jalla me kiwon sai ya ce ina Allah fa baka Abdullahi dan ibn Umar Abdullahi sai fashi da kuka gwada shi soyi amma da ya kira Allah sai fashi da kuka wa qala sai ce na'am kware ku ina Allah aina Allah azza wa jalla ina Allah aina Allah azza wa jalla thumma ba'atha fasharahu min malikihi Abdullahi Umar ya ce mu je ka nuna min gidan mai gidanka ya bi shi a baya tirin har sai ka je gidan mai gidansa ya ce to ya labarin wannan ba ina so ka siyar min shi mai gidan ce to ba matsala mai ciniki Abdullahi Umar ya tsura ga mutumin kuɗi mutumin ya siyar bayan ya siyar masa to na sai bawa yanzu ya zama na sai ce kuma ga alfarma ta bi bawan Allah dabobin kan na a ƙura manejin kuɗin da zaka nema ka ga yan mana sai ya ce a ba na sai ce ka ƙure kuɗin da kake nema mutumin ya ninnika kuɗin dabbobin wa shara lahul ganama lati karaha ya ce to wannan tumakin ma ga kuɗinsu sai ya ce bawan na 'yan taka wannan tumakin kuma na siya ma je ka samu jari ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wani lokaci ba kina na kwacewa kamar zan faɗi abu mara kyau wannan fa su ne mutanen da wasu suke zagi abin bayan ku ciwo ku wannan fa shine irin mutanen da wani zai zauna ya zaga wa akhiran wa laysa akhiran mali ce karshe kuma bamu zo karshe ba faqad kana Abdullah bin Umar jawadan Abdullah bin Umar mutum ne mai jawad mai yawan kyauta fa la tumsiku yadahul mal hannun shi baya rike kuɗi kuma gashi multimillionaire amma bai kwana da kuɗi faqad utiya marratan bi bid'atin wa 20000 wata rana an ka mishi 20,000 da wani abu na kudin gwal fama kama majalisi hatta an faƙaha kulla fi sabilillah wa zadaha yana zaune a wajen da aka mishi kudin kasuwarsa jara sai kasuwa fa aka ji mishi a jaka 20 wani abu 1000 dinar yace mutane ku shiga layi aka shiga layi ya dinga raba kudin ya kare yace tabbi jam ga mutane kuma sun taru a je gida ɗebo kudi aka je gida aka dauko jaka ya kare duk kudin gida ya kare wannan ma ya kare fajahu ba'du sa'il can sai ga wasu jula labari kasan mutane da kudi ai habba aka jula labari aka zo aka taru wala mai kama hushai kuma babu kudi a hannun shi babu kudi a gida fastadana mablagan min wahid mimman a'dahum sai ce wani na baka kudi da zuko nawa ka bani dirhami 2000 to ba na aran su sai karba aro a hannun wanda ya ba wa kyauta thumma dafa bihi lis-sa'il ya ba wanda suka roke shi yace kai kana bi na bashin 2000 kyauta ya bashi ya karɓa bashi ya bada kyauta wannan ya zama bashi wannan ma wa zai iya anan nan ma wannan ma wanda zai iya ka bada kyauta wani ya zo ka karɓo kyauta ka ƙara bada kyauta ka ce an bi ka bashi ba wanda zai iya musa baya wallahi wa ba'da malai ce wa ba'du karshe falaqad aisha abdullahi bin umar hatta nayyafa ala 80 abdullahi dan umar ya rayu har sai da ya haura shekara 80 sai da ya haura shekara 80 falamma atahu al-yaqin lokacin da mutuwa ta zo masa qala li ba'd ashabihi masu jinya shi da ke zaune tare da shi sai ya ce musu ma asa ala shay'in min ad-dunya illa ala 30 yace ni fa duniyan nan wallahi babu wani abu nake bakin ciki akan ta sai abu kwaya uku rak duk duniyan nan zama il hawajir yace kishirwan azumin ranan da ake bala'in rana ni daɗi nake idan ina azumi ina azabtuwa saboda tsananin rana ni kuma na fi jin daɗi shine damuwa ta da mutuwa wa makabaratil layl yace da tsayi wanda ran kwana ina sallah wa anni lam aqatil ahli fitna yace kuma da ban shiga cikin tawagar wadda suka yaki lokacin sayyidina ali da muawiya ba radiyallahu anis sahabi jalil malici Allah ya da wannan sahabi mai daraja abdullahi bin umar bin khattab abdullahi umar dan khattab
falaqad asha barran taqiya malai ce ya rayu yana mai nagarta mai kiyaye dokokin Allah wa mata zahidan abida kuma ya mutu yana mai zuhudu mai tsantsenin duniya mai yawan bauta. Sati mai zuwa Talhat bin Khuwayd al-Asadi shi za mu tashi in Allah ya yarda. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.